Labari da ɗumi-ɗuminsa a kan auren Sayyada Sadiya Haruna da Al-Amin G. Fresh gaskiya ta bayyana a kan raɗe-raɗen da ake yi na cewa auren nasu ya mutu. Mun kawo muku gaskiyar zance tare da raba muku gardama a kan raɗe-raɗen da mutane suke ta yi. A labari na gaba kuma za ku ji cewa jarumin Kannywood Ali Nuhu ya maida gwamnatin Kano martani a kan soke musu lasisi da gwamnatin jihar Kano ta yi gaba ɗaya. Ali Nuhu ya yi magana mai jan hankali. Ku ci gaba da bin mu sannu a hankali domin jin cikakkun labaran guda biyu da muke ɗauke da su. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kasa hihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Gaskiyar magana da kuma sahihin zance ya bayyana akan jita-jitar da take ta yawo cewa auren Sayyada Sadiya Haruna da Al-Amin G. Fresh ya mutu. Mun kawo muku gaskiyar maganar za mu bayyana muku yanzu. Labaran mutuwar auren Sayyada Sadiya Haruna da Al-Amin G. Fresh sun cika kafafen sada zumunta musamman TikTok. Jita-jitar mutuwar auren nasu ta fara ne bayan Sadiya Haruna ta goge dukkanin bidiyoyinta tare da mijin nata a TikTok. Jita-jita ta yi yawo cewa auren taurarin TikTok Sadiya Haruna da G. Fresh Al-Amin Kano State Material ya tunkuyi dusa. Zancen gaskiya shine auren taurarin guda biyu yana nan daren babu abin da ya same shi. Jita-jita ce kawai ta 'yan kun gani. Sai dai ko kaɗan babu ƙamshin gaskiya akan mutuwar auren na taurarin guda biyu da suka raya sunna. An dai ɗaura auren taurarin guda biyu ne a ranar 16 ga watan Yunin da ta gabata, wanda ya samu halartar manyan jaruman masana'antar Kannywood. Jita-jitar mutuwar auren taurarin guda biyu dai ta fara ne bayan da amarya Sadiya Haruna ta dawo daga aikin hajji daga ƙasa mai tsarki. An fara yada jita-jitar cewa G. Fresh Al-Amin ya yi yaji daga gidan amaryarsa Sayyada Sadiya Haruna, inda ya koma kwanan shago bayan sun samu saɓani a tsakaninsu. Sai dai binciken da Aminiya ta yi ya tabbatar da cewar har yanzu auren taurarin biyu yana nan daren bai mutu ba, kuma igiyar aurensu na nan guda uku ko rawa ba ta yi ba. Gaskiyar abin da ya faru shine Sayyada Sadiya Haruna ta koma tallata magungunan gargajiya da take siyarwa a shafinta na TikTok. Hakan ne ya sa ta goge dukkanin wani bidiyon taɓara da ta yi a baya, waɗanda suka haɗa har da bidiyon kwasar ƙauna tare da suke yi da mijin nata. Wata majiya ta bayyana cewa ganin hakan ne sai 'yan tsirkun social media suka fara yaɗa zancen cewa aure ya mutu kuma har sun kama gabansu. Majiyar ta bayyana cewa idan har jita-jitar ba ta lafa ba, ma'auratan na shirin fitar da sanarwa akan lamarin. Ƙarshen wannan rahoton kenan, sai ku gyara zama domin jin rahoto na gaba, inda za ku ji cewa babban jarumin masana'antar Kannywood kuma daraktan shirya fina-finai Ali Nuhu ya mai da martani akan matakin da gwamnatin Kano ta ɗauka a kansu na soke musu lasisi gaba ɗaya. Babban darakta kuma jarumin Kannywood Ali Nuhu ya yi mubaya'a ga matakin da gwamnatin ta ɗauka na soke lasisin gaba ɗaya na 'yan masana'antar tasu ta Kannywood. Sarkin Kannywood ya ce yana goyon bayan shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar, Abba Al-Mustapha. Shahararren jarumin masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood Ali Nuhu, wanda aka fi sani da Sarki, ya nuna goyon bayansa kan soke lasisin 'yan masana'antar da gwamnatin jihar Kano ta yi. Ali Nuhu ya jaddada cewar suna tare da shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar, Abba Al-Mustapha 100% akan wannan mataki da suka ɗauka na soke lasisin. Inda Ali Nuhu ya yi rubutu a shafinsa na Facebook kamar haka: Muna goyon bayanka, Allah ya bada ikon sauke nauyi mai girma ES Abba Al-Mustapha 1. Da farko dai mun kawo muku cewa gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin Abba Kabir Yusuf, wanda aka fi sani da Abba Gida-Gida, ta soke gaba ɗaya lasisin 'yan masana'antar ta Kannywood. Da yake fayyace dalilin ɗaukar wannan mataki, Al-Mustapha ya ce hakan ya kasance ne saboda suna son tsaftace harkar fim gaba ɗayanta, domin a cewarsa ana abubuwa babu tsari a masana'antar ta fina-finai. Mun kawo muku yadda jama'a suka yi martani a kan lamarin, inda Sani Ibrahim ya ce, ai na san bai isa ya fara wannan aikin ba tare da sahalewarku ba, kuna so ku durƙusar da yara masu tasowa. Najib Aminu Kura ya yi martani, inda ya ce wannan shi ake kira haɗin kai. Abdulkarim Muhammad ya rubuta cewa muna godiya King da ka ƙara ƙarfin gwiwa Favorite Tandara. Umar Baba ya ce dama duk mai kyakkyawar zuciya zai so abin da ya zo da shi. Usman Kabir Muhammad ya ce wannan kuma kai ta ragewa, shi dai zai yi aikinsa bisa doka kurum. Muhammad Mai Guduma shi kuwa cewa yi, a gaskiya muna da 'yan jihar Adamawa masu kallon fina-finan Kannywood, muna jin daɗin wannan matsayin da aka baiwa Abba El-Mustapha. Muna jin daɗin wannan matsayin da aka baiwa Abba El-Mustapha 1. Allah ya taya sa riƙo. Amin summa amin.
Mansur Sa'ad Mari shi kuma cewa yi, dole ku goyi baya ai gwamnati ba ƙarya ba ce. Shi ma haka suka goyi bayan ku shekara 8.